Sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarkar gaske ta Hausa Tech. A bidiyon namu ne insha Allah wani platform ne zan baka wanda insha Allah za ka yi making dollars, wanda a wannan platform in ka ga dama ba sai ka yi referral mutane ba, kuma ba sai ka yi deposit kudadenka ba, za ka samu daloli masu yawa for free a cikin account ɗinka. Shi dai wannan platform zan aje maka link nashi a description, kuma ina roƙonka dan uwa idan baka yi subscribe ba, ga kalma nan da aka rubuta subscribe ka danna ta dan uwa, sa'an nan ka danna mana alaman ƙararrawa domin da zarar mun saki sabon bidiyo YouTube za su sanar da kai. Link din namu da yana cikin Telegram channel namu, kuma dan uwa kai ma akwai Telegram channel namu a about na wannan channel din. Kana zuwa ka danna Telegram channel namu domin wani zubin ma kan mu saki bidiyo a YouTube muna fara sakin link din nasa mu ce a rijista kafin mu saki bidiyo. Kamar yadda kai gani ga link din namu, naka zan aje maka shi a description na wannan bidiyo, sai ka danna shi. Ni bari in danna na tun da yana cikin Telegram channel namu kamar haka. In ka danna shi zai buɗo maka wuri kamar haka. Nan wajen za ka saka phone number, nan za ka sa password, sa'an nan za ka yi confirming password da kasa, sai kuma nan za ka sa nickname naka kamar sunanka haka, ba lalle sai ka ba da gaba ko sunanka da na mahaifinka, amma za ka iya sa su a haɗe ko wani suna dai da ake faɗa ma wani abokanka da suke faɗa ma nickname dai naka wanda kake bukata za ka iya saka a wajen. Sai nan referral code ne, ba ruwanka da shi, za ka iya barin shi a haka ba sai lalle ka taɓa shi ba. Bari mu cike ku gani. Yau dan uwa kamar yadda kake gani gashi nan mun cike namu, kawai sai ka idan ka riga da ka gama cikewa, sai ga wani gunan da aka rubuta sign up now, sai ka danna shi. Zamu danna shi kamar haka, zai sacin. Bayan ka danna shi zai kawo maka wuri kamar haka. Idan ya kawo maka wuri kamar haka, in ka jawo sama gashi nan zaka ga akwai VIP 1, gashi nan akwai VIP 2, VIP 3, VIP 4, VIP 5, VIP 6, gashi nan dai VIP da yawa kala gashi nan a VIP 8 akwai. Kamar yadda kai gani VIP 1 sun baka shine for free, kyauta za ka yi VIP 1. Kaga kenan ba lalle sai ka yi deposit kudaden ka ba, an baka VIP 1 kyauta. Kuma a VIP 1 din nan kullun za su baka $0.50. kaga ya kama kenan a kwana biyu za a baka $1 ba tare da ka yi referral ko ka yi deposit kudaden ka ba. A kwana biyu za a baka $1. Kai tsaye dai idan za ka yi ga wani gunan da aka sa daily income gashi nan, sai ka taba shi. Ka taba shi zai kawo ka wuri kamar haka, sai mu jira shi. Mu jira shi zai bude wuri kamar haka. Mu jira shi yana sacin. Okay. Bayan ya bude maka wuri kamar haka, ga wani waje nan mai hoton hannu kamar yadda kake gani, gashi nan da hoton hannu an zagaye wannan start din. Bayan ya gama sacin sai ka danna wajen. In ka danna shi zai so running kamar haka. Yawa idan yayi zaka ga an baka $0.25, zaka ga an baka gashi nan commission 0.20, gashi nan $0.25, gashi nan shine commission da aka baka. A rana so biyu ake dannawa, zaka ƙara zuwa ka danna shi kamar haka, zai running kamar yadda ya saba. Gashi nan shi ma bayan ya gama running zaka ga an baka $0.25. in ka hada ya kama $0.50 kenan aka baka. To a rana haka za a riga baka kowane lokaci idan ka shigo kai masu
ka danna wannan start din, to za a baka a VIP1 za a baka 0.50 in ka shigo ka danna so biyu. Sai mu danna wajen account din nan. Bayan ka danna wajen account gashi nan, in ka danna shi zai kawo ka waje kamar haka. To kai tsaye gashi nan account sun saka ma 0.50 dala din nan a cikin account ɗinka. Gashi nan sun saka maka ita 0.50. gobe ba idan ka shigo kai zaka ga ya koma 1 dala kenan. jibi in kai 1.50. to kowace rana dai idan kai za a baka 0.50. kaga kenan a kwana 4 zaka iya hada kudin withdraw kenan. Kuma dan uwa, wannan kudin naka da zarar sun kai 2.50 dala zaka iya withdraw din su kai tsaye zuwa account ɗinka ko kuma zuwa wallet ɗinka, sai wanda kaga dama zaka saka su. 0.50 dala kamar yadda kake gani gashi nan. Idan zuwa USD ne in a wallet zaka sa, to zaka bar shi akan nan. Dan kuma akan bankin ka ne zaka tura account ɗinka, to zaka danna kamar haka, shine good. Gashi nan kamar yadda kake gani, minimum na withdraw shine 2.50 dala. gashi nan shine na withdraw, minimum na withdraw. Kuma duk wata dala daya za su saye ta akan naira 500 ne. Kana da dala 2.5, kaga za a saye ta naira 1250 kenan. za su saye ta 1250. kuma kai tsaye zaka saka su cikin account naka, za su shigo kai tsaye ba tare da bata lokaci ba. nan zaka saka address naka, sai kuma nan zaka sa withdraw amount, sai transaction pin. gashi nan, sorry nan zaka saka, sai ka sa sunan bankin ka haka. amma nan kai tsaye dai zaka zo zaka kwafo wallet address na CRC20 na USDT, amma zaka kwafo TRC20 zaka kwafo, sai ka zo kai pasting din shi a nan wajen, sai ka sa minimum na withdraw ɗinka. to bayan ka sa kai tsaye zaka yi withdraw na kudaden ka. amma yanzu da ke mun kudaden namu ba su kai adadin yadda mutum zai withdraw ba, to ba lalle sai mun yi withdraw ba, dole sai sun kai 2.50 dollar sannan za mu yi withdraw. gashi nan dai ga VIP nan kala kala. in kana iya ganin dama zaka iya zuwa VIP2, nan za su ringa baka dala daya a kowace rana ne, baka gayyaci kowa ba, illa iyaka deposit za ka yi. amma ina baka shawara kada ka saka kuɗi a kan wannan harka, amma za ka iya ɗaukar risk, za ka iya zuba kuɗaɗenka, amma ni ba da shawara ta ba. gashi nan dai tunda an baka VIP1 za ka iya kai managing account ɗinka. kullum za a baka 0.50 dala, kaga kwana biyu za a baka dala ɗaya kenan. ga wajen inviting friend nan, idan za ka gayyato abokanka domin ka samu wani commission a kai, za ka danna shi, buɗe maka wuri kamar haka. ga nan idan ka ga dama za ka yi downloading application ɗin. idan kuma iya gayyatan mutanen za ka yi, ga waje nan da aka sa copy link to invite, copy link to friend. gashi nan sai ka danna shi. da zaran ka danna shi zai nuno ma copy success. gashi nan ka kwafa, sai ka je ka tura wanda zaka tura. kuma ana save referral, kamar wannan account din naka, sai ka je kai log out. sai bayan ka yi log out sai ka dawo ba ka je kai pasting din shi a wajen searching wannan link da ka kwafa. kana pasting sai ka sake register. an ka dawo account ɗinka na asali, zaka ga wato ainihin an ƙara maka commission domin ka gayyaci mutum kenan, ka yi fake referral kenan. to zaka iya kai ta yin fake referral haka samu kuɗi masu yawa da wannan platform. to ga dai shi nan yanayin platform din dai, kullum za a baka 0.50, kuma zaka gayyaci mutane. gashi nan, kuma zaka iya ɗauko application din su. gashi nan idan zaka ɗauko, ga wajen da aka sa download the app, gashi nan zaka iya danna shi domin ka ɗauko application din. to wannan dai
shine karshen bidiyon namu. Dan uwa ina roƙon alfarma idan wannan shine zuwan ka na farko wannan channel tamu, ko kuma ka manta baka mana subscribe ba, muna roƙon alfarmar da ka mana subscribe, sannan idan bidiyon ya burge ka kai like, kai comment, sa'an nan ka tura yan uwa da abokan arziki domin su masu amfana. Mun gode dan uwa, a huta lafiya. House Attack.